wallahi muna da ban tausayi. Ƙasashe ne na Yahudu suka yi haɗin ƙarfi da ƙarfe, suka ce sai sun ga baya ga arewacin Najeriya, musamman ko arewacin Najeriya inda musulunci ya fi ƙarfi. Su dai can north east inda ya hada da irin Borno, Yobe, Adamawa da waɗanda suke makwabta gare su aka tura musu Boko Haram ko? Wanda shekara da shekaru wannan yankin yana cikin wannan bala'in, sannan yankin ya rushe gaba ɗaya. Yau idan aka ce ana so a sake farfaɗowa da wannan yankin, to ba ƙaramin aiki ba ne. Yadda sai an karkatar da akalat bajet ɗin Najeriya an maishe shi can. Wasu duk manyan project an daina yanzu, an ɗauki 'yan shekaru kana za a iya rayar da wannan yanki ya sake dawowa yadda yake. Sannan idan na ce ba zai dawo yadda yake ba har abada, ma na san bai kuskure ba. Yara ƙanana waɗanda suka tashi suka ga bindiga dare da rana, kuna zaton suna zama daidai da waɗanda suke cikin ƙasar Hausa inda aka fito, waɗanda ba su taɓa ganin wani makami ba. To yanzu an dawo nan northwest, an ɗibi Zamfara, Sokoto, Katsina har da Kebbi ma, da wani ɓangare ma na Niger ma. An yanki wannan ɓangaren, mu kuma an izo muna waɗannan. Kala kana ji can cikin dazuzzuka, sannu-sannu abin yau gashi cikin gida. Kala kana ji cikin ƙauyuka, kana jin abin kamar tatsuniya. To yau gashi kana gani ra'ayul aini, abin ma sai ka murji idonka, kana jin mafarki ne kake yi shin koko dai a'a abin nan dai da gaske ne na faruwa. To wannan makirci ne mai tsawo da aka bullo mune da shi. An ɗebe mu ta gefen addini, sannan yanzu ana amfani da 'yan uwanmu Fulani waɗanda suka daɗe cikin dazuzzuka. Fahariya ta hana su shigo cikin mutane su zauna a yi rayuwa tare da su. Suna jin su suna da wata nasaba wadda sun wuce kowa. Suna can cikin dazuzzuka kiyo suke yi. Wannan ya ebe su, ba su zama cikin mutane. Ka je ka ce za ka aure 'yar Fulani cikin waɗannan Fulanin ka gani, zai zame maka misali. Mu 'yan uwanmu ne, mun sani ko? Za ka ga suna kallon ka kaɗo, kai ba kowa kake ba. Yadda za ka kallo ni ka ce arne, to su kaɗo haka suke kallon ka. An wayi gari sun ga cewa ashe ba su yi kansu dabara ba, maimakin ɗaukaka ashe suna nan suna ƙasƙantar da kansu. Duniya ta ci gaba, abubuwa sun faɗaɗa ko'ina, ana tafiya ana rayuwa ba tare da su ba. To sai aka zagayo daga ƙasar France aka biyo ta ƙarƙashin ƙasa. Muna nan mu komo rafkanu, aka ɗauke su aka yi training nasu, aka ba su makamai, nau'in makaman da ake so, kuma
aka yi daidai da lokacin da ita ƙasar amerika take kai hari ƙasar libya. Dama abin duka an tsara shi, kama daga kashe abacha har kashe ba'ari mai nasara. Abun ya gangaro ya kawo har zuwa ga kashe saddam hussein da kuma kashe muammar gaddafi. Da aka kashe shi sai aka bude amori, makamai suka rika fita anyhow, makaman da ba kowace ƙasa ma take da hali na ta sai makamai masu ƙarfi irinsu ba. Bindigogi masu kakkaɓa jirgin sama ga su akwai su, RPGs, sana akwai waɗannan masu jigida waɗanda idan an fara feshinsu ka aje batun ɗan banga ko soja watsar da AK-47 ya kai ya gudu. To an miƙa ma 'yan sanda wata AK-47, wata mata fara tsatsa, sai ya kakkaɓe tsatsa sa'an nan ya sa bullet ƙwara 5, ya wannan ko yana shelling bullet aƙalla ko da za ka duba ya